Yarinyin nan daga ganinta mai ladabi ce mai biyayya ƴan gidan manya ce. Ibrahim wallahi ba abu ke zama na da kuma wallahi sai na ta wallahi sai na san da zuwa Wargida ran gida sabina da waka kuma an ka dawo haka. To ya zan yi uwar gida ran gida? Ai dole miki waka. Ai na ga alamu ya an shigo da waka. Me kika dan tanadan mun ne kin san cikin na kamar an yi sata. Kaga yaren da na aika wa Latin da har yanzu bata dawo na aike ta bata dawo da ci wannan balle. Allah ya yanzu a ce a gidan nan yanzu yarinya an aike ta bata dawo to me aka dan sarrafa mun dai wanda ko dan fruit salad dai ko na abu haka. To yarinya ne aika har yanzu bata dawo kuma ka ji na ci ma. Bata dawo bane. Ni dai na san a gidan nan dai ba a dan rasa dan wani abin dan ci dai musamman wanda za a dan yi shi yanzu to an rasa walla ka sawo ne na mito ne ce ka sawo baka sawo ba kuma baka bari gida ba haka ka tafiya wai ke kullun rigima na dawo yanzu ina jin yunwa rigima an jima rigima wai me yake faruwa ne dan Allah da Annabi ki shikenan ke haba a tuna ta kace to baka sawo ba ko da ka ta zuwa baka taho da shi ba matsalar kenan mutum ya dawo da yunwa ki bashi da me zan ji da yunwa ciki na zan ji ko da wannan kalama to a yanzu na baka da yunwan cikin ka da ni na ma manta ga wata takarda da nake so baki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ne ka shirin gani haka Ibrahim takarda ce ka bin ha takarda ce ma saki na kenan kai Ibrahim me kaka nuhi da takarda kana nun kenan ka sake ni Ibrahim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai take ka kenan wallahi kana yin matan nan kana yin amarya ganin sa an samu tsara rayuwarka gaba ɗaya ta canza yanzu Ibrahim ya kai da ka sake ni wa ya ce miki sakin ki ne kin duba takardar kin ga ta mece ce kin ga me aka rubuta a cikin ai Ibrahim da ka ga namiji ya ba mace takarda in dai ma'aurata na saki ya kanu Ibrahim mina na ni maka da zaka sake ni wannan ai kace na ce ne in dai kace na ce ne to dama ya zancen haka yake wanda kuma ya faɗi abin da ba shi da hujja na ai tsakaninsa da shi da wanda ya faɗa ne ya za a yi daga ganin na baki takarda ke biki duba kin karanta ba biki ji me na ce akan takardar ba kawai zaki yanke hukunci ba sai na wani wahala ba Ibrahim ba sai buɗe baki na ce na sake ban ma buɗe an karanta din na san abin da a ciki saki na a ciki Ibrahim shiken daga yin amarya ɗaya ka sake ni daga yin ta ai ina ganin ta kayo amarya da nisan wallahi asiri ta yi maka ka aure ta wallahi asiri na kai mata ka aure ta to wai ke tsaya da kike ta magana kishiya ba kishiya sunanta ba abokiyar zama sunanta kuma wannan yarinyar da zaki kwantar da hankalinki wanke ma sai ta miki yarinyin nan daga ganinta mai ladabi ce mai biyayya ƴan gidan manya ce Ibrahim wallahi ba abu ke zama na da kuma wallahi sai na ta wallahi sai na yarinyar na haka dai daga to ina zo da miji na ta zo ta shiga tsakanin mu da ni da kai wallahi duk inda bala'i yake ka turkuto shi ka jawo shi wallahi wa inna ilaihi raji'un gaskiya ni wannan rigimar taki ta ishe ni ba za a yi wannan Ibrahim ayi ko wallahi ka ta tarkato bala'in duniya Ibrahim ka tarkato ka sa gaban ka wallahi tallahi sai na mata duka tsiya wallahi takarda da saki ne ban matsayi in duba har in karanta wallahi to shikenan ni bari in shiga ciki kin gama goke-goken naki ta zo ki sake wannan bala'i hadina Ibrahim ya gudanar ba ne wallahi tun daga gama in shaka kaina